lokacin da ka ɗauki yaran nan a garin Kaya Maradun, mun bi hanyoyi da dama yadda za a kubutar da su, amma aka ki ba musu. To a lokacin Allah bani fasaha na in ga cewa duka na ruhe network da sauransu, saboda ga dukkan bincike na babu babban illa irin communicating da su wayannan yan ta'adda. To da na tsinke wannan, to ta nan ne cikin wayanda sun ka yadda lokacin suka biyo mu tsakanin su da Allah, wanda suka yadda da cewa sun yadda da zaman lafiya kuma suka baro dazuzzuka suka dawo cikin gari. To ɗaya daga cikin su ya faɗa mana zai tabbatar sai ya gano inda suke, kuma hakan muka yadda muka sa ya tabbatar ya gano mana inda suke, kuma yana gano mana wannan waje. Nan ne muka ɗauki mataki karhe 2 na dare, muka tada jami'an tsaro karhe 6 na asuba suka isa wannan waje, aka yi abin da an kai aka kwato su. To an yi amfani da karfi ne kenan, ba sasantawa ba? Babu, ba maganar sasanci ba ce. Yanzu su waɗannan yaran da aka kubutar suna ina? An ɗauki kowace an maida su gidaje, dai sun zauna a gidan gwamnati, an kirawo likitoci sun diba lafiyar su, an sake masu tufafi. Yau kuma aka ɗauke su kowa aka maida su a garuruwan su a can garin Kaya. Wani zan taba ina batun sauran ɗalibai na Zamfara watakila da ke hannun 'yan bindiga? Ai babu wasu ɗalibai, dama su ɗaya ne. Akwai na Bakura da aka ɗauka kayan murhin network, radda aka kawo su kusan ranar ne ɗauki matakan da na ɗauka na hana zirga-zirga. Tun daga su dai mu Zamfara ba mu da wasu ɗalibai da hannun 'yan bindiga. Bari mu zo kan batun wannan matakin, wanda ga alama mataki ne da za a ce ba a taɓa ganin irin shi ba a Najeriya, toshe waya. Kamar me yasa gwamna jihar Zamfara ta ɗauki wannan mataki? To abin da ya sa muka ɗauka, kamar da na faɗa ma, na yi nazari sosai akan matsalolin tsaro. Kamar da ka sani, na ɗauko sulhu, domin zuwa na sabo bai kamata in ce to na shiga faka-faka ba ko in yaƙe su ba tare da na cire hakkin su da Allah subhanahu wataala sa ai ba, sai na ɗauko sulhu da su. To daga baya sai yaudara ta shiga, kuma sun suna atakin mutane. Na ga to wannan ba zai yi ba. Na ga cewa idan mun yanke abincin su, muka yanke musu kuma a sadarwa, dama babban masihon mu arewa da kuma kusan Najeriya su ne infoma, wato masu ba da bayanai na sirri ga miyagu, wanda addaji bai sai ya shigo gari ya ɗauki alhaji ba ko ya ɗauki wani babban mutum ko wani ma'aikaci ba. To sai na ga to da hanya mafi sauki ita ce idan mun yanke sadarwa, to kai da ke ba da sirri daji baka da iya samu wanda addaji bai iya samun ka. Kawo yanzu wani tasiri wannan matakin yayi na toshe layukan sadarwa? To tasirin da yana da yawa, domin yanzu kaga mun kama infoma suna da yawa, sun kai 100 da wani abu. Yanzu babu magana a ɗauki sirrin wani a kai ga wani, babu magana ɗan cikin gari ya fito ya zo birni ya biɗi infoma ya bashi target din wani, babu wannan magana. Sannan kuma wani babban tasiri da ya shine tunda muka hassasa shi, har yanzu babu wani babban abun da ya faru na ɗauka wasu ko a ɗauki an shi kuɗin hamsa ko babu. Yanzu misali jiya wasu da aka kama, su 'yan ta'addar suka ga ba su iya kiran 'yan uwansu su zo su ba da kuɗin hamsa, sai suka yi musu buloli biyu suka ce ita ce hansar kansu, sun ka ce su tai saboda ba su da abincin da za su ci. To kamar yadda kuka ji, wannan ita ce hira ta kai tsaye da wato jaridar BBC suka tattauna da wato gwamnan Zamfara, gwamna Matawalle, bayan sace wato ɗaliban ƙayar wato Maradin da aka yi garinsa na haihuwa, inda ya bayyana cewa sun ɗauki mataki ne wanda wato ɗaya daga cikin tubabbin 'yan bindigar da suka tuba, wato ya ce zai iya gano inda suke, kuma hakan aka ya gano inda suke har suka samu aka kubuto da waɗannan yara da suke wato hannun 'yan bindigar. Babu shakka dai gwamna Matawalle ya cancanci yabo, wato yabo babba, wanda za a ce wato a cikin gwamnoni wato yana sahun gwamnonin da wato suke kokari wajen kawo wa al'umma su ci gaba da kuma kwanciyar hankali na zaman lafiya. Jihar Katsina dai jiha ce, ko mu ce jihar Zamfara dai jiha ce wadda take fama da wato ibtila'i babba, wato kasancewar 'yan bindiga sun mayar da jihar wato mafakarsu, mazaunarsu, wato mayankar rayukan al'umma, inda shi kuma gwamna Matawalle
ya tashi tsaye wajen yaƙi da waɗannan mutane, inda a halin yanzu ya ce babu sulhu tsakaninsa da su sai dai kisa, saboda dama a baya gabanin wato ya fara wannan abu lokacin da yawo mulki ya ba su damar su ajiye makamansu su zo a yi sulhu amma suka ƙi. To masu sauraron mu me za ku ci a dangane da wannan sauraron labari da kuka yi wato daga bakin gwamnan na jihar Zamfara wato Bello Matawalle.